ciki saboda yahudawa ne da ma suka kafa ta yahudawa suka yi kwan yahudawa ne suka kekkeshi shi yasa aqida ɗan shi'a irin da wacce aqida ta yahudawa aqida ɗan shi'a in ya kashe ahlus sunna ba laifi ba sun jingina magana zuwa ga ɗaya daga limaman su wai an tambaye shi me zaka ce akan ahlus sunna akan annasi sai ce idan ka samu daman kashe shi ka kashe shi ba laifi bane domin duk inda ahlus sunna yake halalud dam jinin sa ya halata yace idan ka samu damar da zaka iya turo katanga ta fado kansa ya mutu inda ka leka ka gaba mai ganin ka turo ta fado kansa ya mutu idan ka samu damar da zaka nitsar da shi a cikin kogi ya mutu danna kansa cikin ruwa ya mutu inda ba wanda zai ganka in akwai wanda zai ganka ne to kada kai haka shi yasa kuga suna kashe malaman ahlus sunna amma za su kwanto yadda ba za a yi ba ba za a gansu ba amma a sakwato Allah ya tona asirin matsiyata sakwatawa jikokin shehu suka musu setin hamma da gyaran kafureto suka ce daga yau abin ya isa haka a yi ƙurun ƙosu ɗaya daga cikinsu ne yake faɗin wannan magana suka ce sai aka sake tambaye shi to me za ka ce akan dukiyar ahlus sunna ya ce in ka samu damar da za ka kwashe ta kwashe a gina da yahudawa ce ko ba gina da yahudawa ce wannan ne yasa in kaga dan shi'a bai kashe ahlus sunna ba bai samu dama bane yana daga wata kidima da take samun yan dariku yan shi'a sai suka zagaya wajen su to kun turo maka katanga zai turo in ya same da zai danna kanka a ruwa zai danna kanka a ruwa kuma yanzu abin da yasa kaga sun bar yan dariku suna zaune lafiya saboda suna yan ahlus sunna na tona asirin su ne sai zama yanzu da ahlus sunna suke fada da za su samu nasarar gamawa da ahlus sunna kanwa za su dawo kan yan dariqun za su dawo kai dan dariqa da kake Najeriya idan baka san me yake faruwa ba don Allah ka je ka tambaye mutanen Iraki ka ji ba mamamai da yan shi'a suke jefawa kasar Iraki masallatan ahlus sunna kawai suke jefawa ko suna jefawa har da masallatan yan dariqu da hubbare hubbare na yan dariqu nan ma suna jefawa mamamai kai Iraki ka tambaya duk wannan hubbare hubbaren da wayannan kaburburan waliyan da kuka nannada in yau shi'a ta samu nasara duk sai ta jefa baba mai akan su amma yanzu yaudura ne suka lallabo shi yasa wai yanzu idan maulidi ya zo sai a yi fasta guda biyu sai a sa wato shi mai kurukuru sai a manna fasasa idan kuma shi kenan sai a sake hada ta da shi kuma tukururu kun sai akwai shi kuma tukururu shi ma tukururu yana wai shi tukururu wai shi ne wanda aka ce yayi kama da manzo wai haka nan kawai a samu baki ga bakan fuska ga bakin ido ga bakan riga ga bakin rawani ga bakin ga bakan zuciya ga bakan aqida ga bakin kawai wani susu da shashasha wai yayi kama da bunzu to shikenan sai a hada mai kurukuru da tukururu wai shikenan wai sai a rinka rani a cikin gari to kai da riga ba gane an ci mutunci ka ba yanzu kai kai da shi wannan tukururun da daraja sai daidai da inyas kai da wannan yanzu kayyade daidai yake daraja ta daidai da wannan wali naka kayyada ayyace mutunci shi ne amma da shi baya kai da kace wannan gingime mai wali ne naka ya zaka da kuma dauko wani tukururu a zo a hada su tare wannan siyasa ce tawa siyasa ce ta Asia amma yau da za su samu nasarar gamawa da ahlus sunna a Najeriya duk wayannan malaman dariqun ko su shi'a ko kashe su Asia za su aqida Asia kenan eh ga Umar dan mai shi'a dan izala ne a sakkwato amma kashe suka kuma kashe suka ba amma sa a wani masallaci ya gama talimi a masallacin Bello ya gama talimi a kofar mai martaba sarki musulmi ya gama darasi a masallacin Bello a kofar mai alfarma sarki musulmi ya fito suka kare shi a hanya suka harbe shi da bindiga suka kashe shi daga masallacin izala ya fito me wannan yake nunawa shi yasa sakkwatawa suka ce kai dan shi a ƙarya kake mu mun yadda cewa ya bid'a mu muna tabawa amma ba mu zagin sahabbai wallahi ba za mu yadda da kai ba mai zagin sahabbai barkat yi to ku yanda ne kun kano kuma kun yadda sai da Abubakar kafiri ne da Allah mu tambaye ku kuma kun yadda Umar kafiri ne da Allah in tambaye ku kuma kun yadda Usman kafiri ne to ya aka idan za ku yi taro sai mu ji wani gingime mai malamin shi'a ya lababo ya zo kun bashi kujera ya zauna ya zagi Abubakar ya zagi Umar ya zagi Usman ya zagi Aisha ku kuma kuna ta yin waƙe-waƙe kuna yaba Aisha kuna waƙe-waƙe kuna yaba Hafsa kuna waƙe-waƙe kuna yaba Abubakar kuna waƙe-waƙe kuna yaba Umar kuna dan hadawa da ya ciwa-ciwa da dan murƙususu da
to ya akai ga mai zagin Abubakar, mai zagin Umar, mai zagin Usman, mai zagin Hafsa, mai zagin Aisha, kuma yanzu ku dauko ku jira ku bashi matsiyaci fulala, ya kamata kuma ta kuce tashi ne za ka kuma shi kujera za ka samu wannan lalacewa. Ya ku yanda ne ku karo ya kai ta kuta suka bi ku hankali suka gane wannan kumurcin maciji ne. Ahlus Sunna har gaban da kuke da ita da su iya abin da take wa'azi suke su ce Allah ya ce Annabi ya ce. Kun taba gani wani Ahlus Sunna dauki makami ya kaiwa wani dan dariƙa hali? Kun taba jin inda Ahlus Sunna suka rushe masallaci yan dariƙa? Kun taba jin inda suka rushe makaranta yan dariƙa? Kun taba jin sun kashe wani malamin dariƙa? To Asia ba su kashe muku malami a sako ta ba? Nan din ma ba kwantan mauna suke lallabawa suke so su yi ba? Kuna jin idan suka samu nasara za su baku? Kuna jin wayannan duk wayannan gingiman waliyan da kuka imani da su sun imani da su? Aqida ce ta Shia. Ɗaya daga cikin shugabannin Shia ya taba sa malamai Ahlus Sunna mutum 500 aka kama aka tsare su, yasa aka ruguzo gini akan su suka mutu gaba daya. Sai ya wani malamin Shia fatawa menene hukuncin wannan abu da ya aikata ya kashe malaman Sunna 500. Sai ya ce to farko dai kai kuskure, ba kashe su ne kuskuren ba, kamin ka kashe su ya kamata ka gaya mana sai mu ce kashe su sai ka kashe. To dan wannan riga malam masallaci da kai ba mu muka samu falalar kashe sun ba, to saboda haka sai kai kafara. Yace to wata kafara zan yi? Yace kowa a cikin su ka yanka taure a madadin shi. Yace na san dai wattai su kai rumminu, na san dai dan taure yafi Ahlus Sunna daraja, to amma dai duk da haka sai a dan darajar ta shi dai kowa daya a yanka masa taure a madadin shi. Wannan shine aqida dan Shia fatawar malamin Shia. Wai taure yafi malamin Ahlus Sunna, saboda haka tunda an kashe malamin Ahlus Sunna a yanka taure, amma wattai su kai rumminu dan tauren yafi, amma dai a dai yanka tauren. Laifin sa shine bai jira su suka bada, sun fi so su za su bada command sannan a kashe. To ya dan yi zarbabiya, duk da abu ne mai kyau yayi, amma yayi riga malam masallaci, bai bi ka'idar shugabanci ba. Wannan ita ce aqidar su. Su aqidar su a kashe Ahlus Sunna a zubar da jinin sa, wannan ba laifi bane. Su duk abin da dan Shia zai yaudari Ahlus Sunna, duk abin da zai yi ba laifi bane. Shi yasa gwamnoni da yawa a Najeriya ba su gane ba. Duk gidan gwamnati da ka je sai ka samu wani gingime mai dan Shia ya shigo ba sani ba. In ya shigo kuma zai shigo da ladabi da kankan da kai da abubuwa. Shikenan kamin gwamna Yankara sai ya dari. Sirrin sai ya fara likin. Sirrin gidan gwamnati sai ya fara likin. Abin da yake faruwa kenan gwamnan da yawa ba samu. In ayi magana su ce masu bi je ka binciki tarihi jahili, baka san me duniya take ciki ba. Ka je ka karanta tarihi kaga shugaba na daular Abbasiyya na ƙarshe Al-Mu'tasim Billah da ya amince da malaman Shia ya jawo su kusa suka zama waziransa, su Nasiruddin Dusi, su Ibn al-Qami, su suka jawo rugujewar daula, su suka rugujewar daula, su suka jawo sanadiyar kashe su. In dai kai ba dan Shia bane, dan Shia har ne ya dauke ka. In kaga ya matso kusa da kai yana so ya amfani da wata dama ce kamin ya samu lokacin da zai nakasa ka. Da ya samu lokacin da zai nakasa ka, nakasa ka zai. Shi yasa ake da ƴan Shia ƙara kafiri ba Yahude da kafiri Krista akan musulmi Ahlus Sunna, akan musulmi wanda ba dan Shia ba. Me yasa suka ce wayancan kafirci ne suke da shi na asali, amma wayannan kafirci ne na ridda? Suka ce kafircin ridda yafi hatsari fiye da kafirci na asali. Shi yasa za su iya hada kai da ainihin wato Yahudawa da Nasara a kashe musulmai. Sun yi haka Afghanistan ko ba su yi haka Afghanistan ba? Da su suka hada kai ɗan Northern Alliance, ɗan Shia ne ko ba Shia bane? Yadda aka yi wa Annabi a gazotul Ahzab, ga arnan Makka a bakin gari, ga kuma yan Banu Qurayza sun tada rikici a cikin gida, haka aka yi Afghanistan. Ga Bush da mukarrabansa a waje, ga ƴan Shia a cikin gida, da haka aka ruguza gwamnati. Haɗin kai tsakanin Yahudawa da su abu ne mai sauki, saboda a wurinsu ƙara ba Yahude kafiri, ba Yahude da ba Nasare akan duk wanda yake danganta kansa da cewa shi musulmi ne, amma musulmi wanda ba ɗan Shia ba. Wannan kama ce da ke tsakanin wa Yahudawa da ƴan Shia. Akwai kama da ke tsakaninsu da Nasara. Wata kama ce tsakanin ƴan Shia da Nasara? Saboda shi ɗan Shia wato baƙin arne ne, kafiri ne na barbarar yanyawa. Gashi ba Yahude, gaye ba Nasare, gashi arne, gashi kafiri, gashi kai. Shi wato kama da sai inda za ka aje shi. Ta inda kuma ya yi itifaki da Nasara shi ne aure ba sadaki. Aure da ake coci, ka taɓa jin za a ɗaura aure a coci? Aka ce ga sadaki? Ba haka ake ba. Iya faso zai fito ne? Ya ce I will now pronounce you
wife and husband shi kenan ya pronounce ko ba haka ba amma ba a bayarwa da sunan me ba a bayarwa da sunan sadaki shi yasa dan shi a auren mutuwa da in shi a suke sun dauke ta wai matar an karbi hayata ne abinda aka bata ba sadakin aure bane kudin haya ne da aka dauki hayata innaha mustajira ka karanta littafin shi haka suke kira matar mutuwa mustajira ce an dauki hayata ne shi yasa rukunnan auren mutu'a sune rukunnan zina rukunnan karuwanci sune rukunnan auren mutu'a ina fata an fahimci wannan ka samu wani abu ka bata amma ba sunan shi sadaki ba idan zaka yi wanda zai yi zina in zai yi ba in zaka yi ba in zai yi zina dan banza zai yi zina da karuwa yana bata wani abu ko ba bata yake ba sunan shi sadaki na'am suka ce a samu miji a samu mata idan za a yi zina za a samu namijin da ta mace ko ba za a samu ba suka ce ba wali idan za a yi zina ana neman wali aka kira baban yarin ya ce to zan yi zina da yaka kai ne wali to haka auren mutuwa ba wali shi yasa za ka ga yaka wai ta sa bakin abun nan ana ranka yawa da ita ha wallahi wani kazami ne ke murkushe ta iska baka sani ba kawai wani kazami shashashi shi sa sai ga matashi ya shige ciki shi'a matsiyaci ga bakin ido yana ta fiki fiki sai ka ce dan wuta kuma dan wutan ne da ba in ya mutu bai tubo ba kare ta me yake samu shi ya san me yake samu yaya mutane yake dane shi sa idan ka kalle su gaba daya shi'a in ka bi silsilar tarihin su mafiya yawa zaka samu duka nigogi da suka retire duka nigogi da su gayu ne da suka retire duka su man da su zigi da su jagaju da su bobsiriri da duka su ne suke shigewa shiya ba dama ya yi zina a iska to yanzu an ce masa ga wacce zai yaba shi lada sannan suka ce auren mutuwa ba gado da matar za ta yi ciki ba gado in mutum ya zina da mace ta yi ciki ta haihuwa akwai gado to me bambanci tsakani suka ce kuma dan ba danka bane ba za a jingina dan zuwa gare ka ba idan wani yawa mace ciki ta haihu dan za a jingina shi zuwa gare shi to wai menene bambanci tsakanin zina da auren mutuwa irin wannan wanda shi ake yi shi yasa aka kira ta zina amma mai lasin certified zina kenan wannan shine babban bala'in da yan shi'a suka kirkiro al'umma shi yasa suka debo falaloli masu yawa suka ba zinar mutu'a aure bai da ita domin idan kai zinar mutu'a zaka iya kai darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen yan shi'a da zina zaka iya samun darajar annabi shehu malami kashani ka karanta minhajus sadiqin kaga hadisai na ƙarya kawai wani jinjime mai arna ne wai shi kashani cikin malaman shi'a sai a kirkiro magana a danganta da Ja'faru Sadiq ko sai na Alusi a cewa annabi ne ya faɗa wai annabi ya ce man tamatta amratan umina min sukul jabbar wai duk wanda ya zinar mutuwa sau daya to daga ranar ya aibitu daga fushin Allah duk abin da ya Allah ba zai fushi da shi ba saboda yayi zina amma auren sunna yayi to in yayi Allah laifi Allah zai fushi idan aure haka aka dauro aure amma idan zinar mutuwa ce to nan duk abin da ya sake yi wa Allah Allah ba zai fushi da shi ba wani rico gine wani wai annabi ya ce wa man tamatta amrataini kushira ma al-abrar wai duk wanda yayin zinar mutuwa sau biyu to za a tare shi tare da al-abrar Allah ya ce innal abrara lafi na'im innal abrara yashrabuna min kasin kana mizaju fa kafura to wai idan kai zina sau biyu zaka samu darajar abrar tare da su za a tara ka to ku san da shegantaka take sai suka baro su da fadi sai suka ce wa annabi ya ce wa man tamatta a salasa marrat zahaba li fil jinan duk wanda yayin zinar mutuwa sau uku to idan annabi zai shiga aljanna suna gugan ka fada suna gugan ka fada annabi annabi na kokarin ya riga shi kai na kokarin ya riga annabi saboda yayin zinar saura to shikenan yayin zinar sau uku za su shiga haka ajira suka shiga in yayin sau hudu fa da yake in banza da shi suka zai anan sun bar ma sauran ka fasara a duk sanda haka ana darajar ba karuwa take ba
suka sake cewa wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ya ce wai man tamatta marratan kanat darajatuhu ka darajatil husaini, wanda ya zinar mutuwa sau ɗaya to darajar sa kamar darajar al-husaini ne jika annabi. Kai aure mutuwa sau nawa? Zinar mutuwa sau ɗaya. Wa man tamatta marrataini, wanda ya zinar mutuwa sau biyu kuma kanat darajatuhu ka darajatil hasan, to yafi al-husaini daraja, darajar sa ta kai ta al-hasan. To tunda in kai zinar mutuwa sau biyu ka wuce al-husaini, me yasa kuke wahala da kanku akan al-husaini? Ko kuma bala'i suke nan ba? Ya Aba Abdullahi wa Husaina, to ya kake wahala da kanka wa Husaina wa Aba Abdullahi, tunda dai in kai zina sau biyu ma ka wuce shi, kenan kai da kake ta danna ayyan mutane ka wuce shi, to me kake wahala da kanka akai shi? Dan me ranar Ashura kuke sa bakakken kaya ku cika titi? Eh ai Husaini ne kamata ya nemi tubarakin ka tunda ka wuce shi ka masa uba take. To da me kuma ranar Ashura za ku fito ku cika hanya, in ka je inda shi a tashi antuma da wuka suke tsaga jikinsu suna kuka jini na zuba ranar Ashura, wai a ranar jinin al-Husaini ya zuba su ma sai nasu ya zuba. To annabi ya rasu ran 12 ga watan Rabiul Awwal, dan me Rabiul Awwal ta wuce baka mutu ba a ranar, baka kashe kanka a ranar ba, ka mutu ran da annabi ya mutu, tunda duk abin da ya samu na kwarai kai ma sai ya same ka. Muna nan da yake jabu-jabu ne 'yan shi'a su ba su gama kosawa ba, har yanzu zai ba mu gama yanka jikinsa da wuka ba, sai dai a sa baƙaƙen kaya a bi hanya, ko ba ka ake ba? Ga baƙar fuska, ga baƙaƙen abubuwa, kuma an nufi baƙar wuta. Yau ma tabiyar da wujuhun wata zuwa da wujuhun ke. Wai suka ce wa annabi ya ce wa manta mata a salasa marratin kana darajatu ka darajata Ali, idan kai zinar mutu a sau kuma darajarka kamar ta sayyidina Ali. Sai suka ce wa annabi ya ce wa manta mata arba'a marratin kana darajatu ka darajati, wa annabi ya ce wanda ya zinar mutu a sau hudu wai darajar sa kamar darajar annabi. Da kai zinar mutu a sau hudu ka kama wa? In kai sau biyar wannan aqida ce ba yahudiya ko ba aqida ce ba yahudiya ba? Aqida ai shi an maka da auren mutuwa ba kai kafiri ne, domin sun kawo hadisi wanda gaji Jafaru Sadiq wai ya ce al-mutatu dini wa dini abai, wai mutuwa addini sanai da addinin iyayensa, duk wanda yayi to yayi addinin iyaye addininsa da iyayensa, idan baka yi auren mutuwa ba to ka saba wa addinin Jafaru Sari da addinin iyayensa, alhali Jafaru Sari yana jikin jikokin manzo, kenan ka saba wa addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce wa waladul mutati afdalu min waladin zawjati da'ima, dan auren mutuwa yafi daraja fiye da dan aure ba da mutuwa ba, nan annabi suke so su zaga. Wai dan zina yafi dan aure, annabi auren mutuwa kai ka haife shi, kenan dan zina yafi wa? Kada shi akwai dan banza akwai bakin har. Kira dan zina waje yan shi ya yi wa? Ya fi annabi Muhammadu. Dan zina waje yan shi ya fi annabi Ibrahim. Ko annabi Ibrahim ma da auren mutuwa ne? Dan zina waje yan shi ya fi annabi Musa. Ko auren mutuwa aka haifo annabi Musa? Dan zina waje yan shi ya fi annabi Isa. Ko auren mutuwa aka haifo shi? Ka ji bakin arni. Da haka ake yaudarar yan mata. Shi kenan kawai wani kazami ya ta murkushe ta. Sannan a auren mutuwa ba saki, daman ka dauko karuwa kaje zaka sace ka sake ta? A kaida auren shi a auren mutuwa ba saki, ba zaka ce ka sake ta ba, sai dai ta tafi ka tafi. Ya dogara ga alƙawarin da suka yi, in ka ce sati ɗaya daduron sati ɗaya za a yi shikenan, in sati ya kare sai kai gaba ta yi gaba har daduron jima'i ɗaya, ka bata kuɗi ka yi zina da ita shikenan ta tafi ka tafi. Sannan a auren mutuwa ba mata hudu ake aure ba, sun dauko wata magana da suka jingina ga ɗaya daga cikin limamansu, shi ne suka ce wai auren mutuwa kan shi ma a ƙayyade yake cikin mata hudu da aka ce aura? Ya ce a'a, ai ita wannan 'yar kwadago ce, an dauko ta ne kwangilarta aka dauko, haya aka dauko ta ita, saboda haka auren mutuwa kana iya auren mutuwa da mace dubu, wai ɗaya daga cikin limamansu ya faɗa za ka iya auren mace dubu da sunan mutuwa. Shi yasa duk malamin da ya shiga shi'a ya saba murkushe ayyan mutane da suran mutuwa bai fitowa, sai Allah dai zai iya fito da shi. Duk wa'annan da ke ga kaga mutum ya abin nan yana ta fiki fiki da ido kaman da gaske, ka
matan mazinaci ne duk ƴan matan nan da kake aiki da su zina kawai kike su ko ba magana wali a ciki balantana kai kace kai baka da'i da yake ba da annabi da ita an daura mata wannan aqida shikenan kai shiya su har i'aratul furuj suna da shi aran farji idan dai shiya zai tafiya zai ya daukan matar shi ya ba wani aro ya ce abokinsa to ga wannan ka ci gaba da kai ma ka dan dada kamin in dawo wacin da zai yi tafiya akwai bukatar mai lura da ita ran da ya dawo shikenan matar sai ta dawo shine i'aratul furuj wannan ya halata duk ai shiya da ta ga mijinta bai bada aro ba bai bada aranta ba yana jira imanin ta a shiya ya kara karfi ne ran da imani tai a shiya ya kara karfi zai bada aronta yahudanci ne wannan ko ba yahudanci bane shine abin da yahudawa suke yin su tabajulul azwaj yahudawa idan guda hudu suka yi aure kowa da matar shi sai su kama gidan haya mai daki hudu su hudu matan su hudu sai ai time table yau wannan zai kwana a wannan dakin wannan ya kwana a nan wannan ya kwana a nan gobe shifting cultivation haka za a yi ta rotation kamar yadda malamai ke rotation aji wannan ya shigo ya karanta da lissafi wannan ya shigo ya karanta da arabiya to haka za su rinka yi akan matan wannan aqida ce ta yahudanci ita ce ƴan shi'a suka dauko ta da sunan i'aratul furuj bai yahudiyar aqida ce ko ba yahudiyar aqida ba ce to kusa inda bala'i shi'a ya kai shine qaraba yahudai da dan shi'a qaraba nasara da dan shi'a wanda zai ce magana ta girma ba ni na faɗa ba shekul islam ibnu taymiya yace ta inda yahudawa da nasara suka fi dan shi'a alkai idan ka tambaye ba yahudai kace man khairun nas suwa suka fi kowa alkhairi sai ya ce maka ashabu Musa sahaba annabi Musa ko ba ka je fada ba in ka tambayi bana sare man khairun nas suwa suka fi alkhairi a mutanen duniya suwa zai ce hawari Isa hawariyawa zai ce sahaban annabi Isa ko ba ka ba amma da wanda suka tarkici da annabi Isa su manzo Bulus duk sai ya ce maka manya ne sai ka maka magana ya ce manzo Bulus annabi Isa har ya bar duniya ai Bulus faɗa yake dashi daga bayan ya ce shi ma ya dawo shi ma ya zama ibnu sabain kiristanci ko ba haka ba amma bana tare yana mutunta su ko bai mutunta su yana mutunta su to amma shi hadarin dan shi'a idan ka tambaye shi man sharrun nas a duniya suwa suka fi sharri sai ya ce maka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabban annabi su suka fi kowa sharri a duniya da shi da bai yahudi wa shi dama dama da shi da bana sare wa yafi dama dama kaji bala'in dan shi'a ke kuma wata nan ana cin nota shi ko matashi da ya shiga to ni ba barin shi'ar ba irin mutu a mutu annan da irin to ka zama har ne original mana a huta ka canja wa kanka suna ka koma Musa Okonko dawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce an tambaye ɗaya daga cikin manyan manyan limaman su akan sahabban annabi sai ya ce musu ai gaba ɗaya sahabbai sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutane guda uku mutane nawa guda uku su wane ne mutanen guda uku suka ce da farko Miqdad ibn al-Aswad na biyu Abu Dharr al-Ghifari na uku Salman al-Farisi wayannan su kadai ne ba su yi ridda ba amma duk sahabban annabi riddadu ne sahabban annabi ne riddadu a wajen wa a wajen ƴan shi'a kai da shi'a akwai arni to kun san wani abun ban haushi a cikin sahabban annabi kuma sun fi gaba da wayanda suka fi daraja a sahabban annabi suwa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sewa sayyidina Umar radiyallahu anhu sewa sai sayyidina Usman radiyallahu anhu sayyidina Ali da kansa yake cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Umar annabi ba mai daraja kamar sayyidina Abubakar yace bayan sayyidina Abubakar ba mai daraja kamar sayyidina Umar sai yace da na ga dama da na ga ya muku wane ne na uku mai daraja bayan wayannan guda biyu sai ya shiru bai fadi waye ba amma da yace wafi kuwa daraja Abubakar bayan Abubakar sai wa sai Umar yace da na so da na ga ya muku na uku malamai suka ce da sayyidina Usman zai fadi to su ƴan shi'a suwa suka fi jin haushi Abubakar da Umar wata magana da suke jingina ta zuwa ga Aliyu ibn al-Husayn ibn Ali
wato suke jingina ta ga ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai akwai yaron gidan shi bawan sa wanda ya yanta, wai sai bawan yazo ya same shi a kebance, yace Allah gafarta malam, alfarma guda ɗaya nake nema a wajenka. Yace me alfarmar? Yace ka fada min matsayin sayyidina Abubakar da matsayin sayyidina Umar dan na rike. Wai sai yace masa kafirani wa kafirun man ahabbahuma, a wata ruwaya ta ai shi a kafirani wa kafirun man tawallahuma. Wai sai yace wai sayyidina Abubakar da sayyidina Umar kafirai ne guda biyu, kuma duk wanda ya so su shi ma kafiri ne. Kuna san sayyidina Abubakar? Kuna san sayyidina Umar? Duk taron kunan kuna san su? Duk wanda da gaske yake daga hannu ya ce Allahu Akbar. Kai bari mu duba ta da na haji kamar su basu daga ba, ko in shi a ne ba mu sani ba. Ba makin Abubakar ko daya nan? Ba makin Umar ko daya? To a wajen yan shi'a kuma kafirai ne. Kai dan shi'a kai ne kafiri original. Wai kafirun wa kafirun man ahabbakuma, a wata ruwayar kafirun wa kafirun man tawallahuma. Kenan a wajensa menene? Wa'annan duk gaba ɗayansu kafirai ne. Kai ku saurara ku ci bala'in ɗin shi'a. Yanzu haka idan aka zo ranar Ashura za ka ga abubuwan ban mamaki. Kare za su kamu, kare sai su sa masa suna Umar. Ranar Ashura kare za su zo da shi, sai a sa masa Umar, sai a rinka cewa Umar, Umar ibn al-Khattab ibn, sai a rinka jifa karen da dutse, ana duka ana jifa, sai an kashe shi muruso, ya kashe Umar. Kare bai ji ba, bai gani ba, kare ka musu Allah ya isa. Wai an kashe Umar kare, wai Umar dai kare. Sai a samo kariya, sai a sa mata Aisha, sai a rinka Aisha, Aisha a rinka dukan kariya ana jifa ta, sai an kashe ta. Wai saboda gaba dawa, gaba da sayyidina Abubakar da gaba dawa da sayyidina Umar radiyallahu anhu da yayansu guda biyu. Shi yasa du'a'u sanamai Quraish, hatta Kumayne yana cikin wayanda suka sa hannu akan ta. Du'a'u sanamai Quraish, Allahumma al'an sanamai Quraish wa jibtaihima wa bintaihima. Wai Allah ya tsinewa gumakan Larabawa guda biyu da jibtun Larabawa guda biyu da ƴaƴansu mata guda biyu. Su wane ne gumakan Larabawa guda biyu? Abubakar dawa da Umar a wajen Ishiya. Su wane ne jiftu na Larabawa ƙarya kuke Ishiya? Waɗannan ba gumaka bane. In ana neman gumaka guda biyu, da shi wancan Kumayne da Tukururu su ne gumaka guda biyu. Wai da ƴaƴansu mata guda biyu. Su wa ƴaƴansu mata guda biyu? Aisha radiyallahu anha dawa da Hafsa. Da yake Annabi ake so a zaga, sai aka ce a shi Annabi mutumin kirki ne, amma abokansa duk ƴan banza ne. Haka da ya tashi aure, sai da ya samu ƴan banza ya auro ƴaƴansu, haka matansa duka ƴan iska ne, amma shi mutumin kirki ne. Wa ake so a zaga da Allah? Yanzu da ina tafiya kan hanya, ne gon dan giya ya sha giya, ya marisa ya fada cikin kwata, nace ga surukinka yaya, naci mutuncinka ko ban ci mutuncinka ba? To wai wannan addu'a ta la'antar wa'annan bayin Allah aqida ce tasu, kuma aqida ce da suke kanta. Shi yasa idan ka fara shigowa ba da wannan za a fara maka ba, kararrawar da za a kada maka sai a ce maka son ahlul baiti, kaunar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka shigo an tafi sai a fara ce maka kaga an samu matsaloli a baya, abun ba dadin fada, kaga dai sayyidina Abubakar mu ba abun da ya fita mu kaman gadan Fadima da ya murkushe. Za a fara shigo maka da shi ake. Amma da an kira ka zuwa ga me? Zuwa ga kaunar suwa, zuwa ga kaunar ahlul baiti. Bayan ka shigo da haka, kamin ka ankara sai ka ga an daura ka akan wani irin kafirci tsantsarsa da baka san kansa ba. Kuma gaba da ƴan shi'a da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, ya kai ga hatta ayoyin Qur'ani mai girma za a karkatar da fasarar su a daura akan su. Ayar ma ka rasa menene maratiba? Wa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaru. Wa wa yanha 'anil fahsha'i, wai sai na Abubakar kenan shine al fahsha'i, kai fasara dan shi'a. Wa wal munkari, wai sai na Umar kenan, wal baghi kuma sai na Usman. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufra
dai daga cikin malaman su dan ciwaciwa da yazo wajen tafsiri wai sai yace nazalat fi fulanin wa fulani wai aya ta sauka ne akan wani da wani amma bai faɗi sunan su ba amma bari ku ji sifar da ya bayar za ku gane waye wani da wani sai sai yadda aka ce innal ladina amanu su wannan da wani da wani ai amanu bi muhammad sun imani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam summa kafaru dinna kuma ai summa kafaru bi wilayati aliyya sannan suka kafirce ba su yadda da mu ba da mu baya ga sayyidina aliyu ba summa zadu kufra sannan suka sake ƙara kafirci kuma shine bi akzil bai'ati li nafsihi ma shine su sun karbi mu baya arwa kansu su wane ne wayanda suka karbi mu baya ga kansu kamin sayyidina aliyu abubakar dawa da umar da usman to wai sai aka ce wai wannan innal ladina kafaru summa amanu summa zadu kufra sai aka ce ai wasu mutane ne sai ba a kira sunan su ba aka ce sun yi imani da annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sannan suka kafirci wa wilayat sayyidina aliyu sannan suka ƙara kafirci suka yadda aka yi musu mubaya suka yadda ya sayyidina aliyu mubaya kaga an baka fasara su wane ne ko baka fasara su wane ne ba an baka fasara su wane ne da wadawa yake magana akan su kenan saboda tsabar gabar ƴan shi'a da ƙiyayyarsu ga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gabarsu da ƙiyayyarsu da khiyaru hadhihi al-umma al-umma da tafi alkhairi a cikin wannan al'umma gaba daya karnin da yafi kowane karni alkhairi da nasi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga ayoyin alqur'ani mai girma za a jawo ayi musu murkusu a dora su akan wayannan bayin Allah to amma dan Allah ga tambaya dan shi'a ka ce wayannan kafirai ne su Abubakar su Umar har ana sawa kare suna Umar akwai ɗaya daga cikin ƴan shi'a a Najeriya da ya bar shi'a shi da bai san shi'a zagin sahabbai bane sai san da aka kwashe su aka tafi da su Iran wasu daga cikin ku da sun san shi tun daga masallaci an zo yin sallah hankali sai fara tashi liman ya tsaya ta kuka yayi ta kuka yayi kuka aka yi ta kuka a masallaci ya ce kun san me yasa nake kuka a ta tsaruna limaza anki aka ce lanadari yace inna ashaba muhammad kulluhum murtaddu ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa salasa wa qila arba wa ghaytuhum khamsa wa abinda yasa yake kuka sahaba annabi gabaɗaya sun yirda bayan mutuwar annabi sai uku ne kawai basu yirda ba a wani kaulin an ce hudu ne amma dai mafi yawan kaulin da aka ambata shine mutum biyar ne kawai basu yirda ba sauran duk arna ne shi yake fada mun baki da baki tun daga nan gaban sai ya fara fadi yace to magana da ake fada nan ashe gaskiya ce bayan sun fito ana tambaya sai aka tambaye shi ya sunansa daga nan ne wasu daga cikin ku za su gano shi ya sunan ga sai ya ce Abubakar mutumin da ya miƙo masa hannu za su ga sai ya ce Abubakar sai ya jingi hannunsa sai ce kaif Abubakar la khaira fi wai Abubakar babu alkhairi tattare da shi ya za a sa mashi Abubakar daga nan ya gane cewa yana dawowa ya ce ya tattara ya aji yanzu yana cikin jagororin fada da aƙida shi'a a nan Najeriya ko cikin Ramadan din nan ya kawo min kyautar littafi inda Shehu Dan Hodiyo da kansa yace ƴan shi'a a Arna ne to ƴan dari kuma san ya aka yi kuma kun bar aƙida Shehu Dan Hodiyo ne Shehu Dan Hodiyo ya kafarta su ya ce bakaƙen Arna ne masu zagin sahabbai Arna ne kai ya kusa sarakunan Najeriya ya kai kuma ƴan shi'a a cikin masallatan sarakunan Najeriya yaya kai ko kuma suna dan kawo muku kuna abin nan ne kan me yake faruwa ne ba ku je ku je ko kin shehu bane mujaddadi shehu mujaddadi ya ce arna ne su to ku ya ce kuka rungumo su ha sarakunan gargajiya ba ku san dan shi'a ba daga ran da ya samu nasara kai zai fara yankawa balle kai rashin za'a ya samu ya shi'a ya makala maka ka shiga uku ran da aka zo juyin jihali ita za ta fara sa maka huka ku zai da barar da ake kenan in an ga wani kwakwara sai a dan kewo da shi'a sai a dan makala mashi sai a samu wacce take da dan fasali hakan nan sai a dan koya mata ranguda da karuwanci sai a juna mashi sai ya dauka lafiya lafiya kamiya an kara ta rikita masa basira saboda gabasu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ne malamai suka ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace ƙara Yahudawa da su ƙara Nasara da su ku ƴan shi'a da kuka ce su Abubakar kafirai ne
su Umar kafirai ne, su Usman kafirai ne, mu kuma mun gani a Qur'ani, Qur'ani ya ce mu'mine ne, kai dai Shia, kai ne arne ko Qur'ani za mu kare ta? Kai dan Shia, Al-Qur'ani mai girma ya tabbatar mana da waɗannan bayin Allah masu imani ne. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital wallahu sami'un 'alim. Hadhihi ayatun Qur'aniyya. Wannan aya ce Al-Qur'ani mai girma, Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya kai manzon Allah, wa idh gadawta, yayin da ka fita daga jijjibi min ahlika, daga iyalanka, ka tafi fagen Badar, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital, kana aje masu imani, kana nuna musu wurin da za su tsaya domin gwagwarmaya da gwabzawa da za a yi tsakanin dakarun musulunci da dakarun arna a wannan lokaci. Sai Allah ya ce musu ne, al-mu'minin, masu imani, tubawwi'ul mu'minina. Sayyidina Abubakar yana wurin a lokacin ko bai nan? Yana cikin wayanda annabi ya nuna wurin da za su tsaya ko bai nuna musu ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar da su Umar suna cikin wayanda ya ɗebe su da dare, aka ma je aka yi sabe na fagen daga domin ya nuna musu inda za a kashe manya-manyan arna a wurin. Yana ce musu, haza masra'u fulan, haza masra'u fulan, haza masra'u fulan, Abu Jahil nan za a kashe shi, wato ainihin Utbatu ibn Rabi'a nan za a sare kan matsiyaci, Shayba ibn Rabi'a nan za a fille kansa, kai Walid ibn Utba nan za a sare kansa, Annadar ibn al-Haris. Sayyidina Abubakar yana cikin wayanda annabi ya dauka yana zagayawa da su, yana nuna musu, yana kirga wayannan bakakken arnan, duk wani arna da ka sani yazo. Allah muna gode maka da bakakken Amerika, arnan Amerika za su tafi. Bush mai gidan yan Shia, Fire on the Mountain, Condoleezza Rice, what ɗakin yan Shia shi ne Dick. Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina, ku kuma yan Shia kun ce a kafirina, da Allah za mu yadda ku, Qur'ani ya kira su da mu'minina, ku kun ce kafirina, waye arne ku ko su? Kai dan Shia kai ne arne. Qur'ani mai girma ya ce, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihu. Sayyidina Abubakar na ciki wayanda suka fito tare da annabi ko ba ta ciki? Sayyidina Umar yana ciki ko ba ciki? Allah ya kira su da mu'minina, kai dan Shia ka ce kafirina, da kai za mu yadda ko da Allah? Kai dan Shia wane ne arne? Photo start copy ko original? Original. Kai dan Shia, Qur'ani mai girma yana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubai'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa athabatahum qariba. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda da mu'minai. Wasu mu'minai idh yubai'unaka tahta shajara, wa'annan dakaru da suka yi maka mubaya a bai'atu ibwan, suka maka mubaya karkashin wannan bishiya, kai dan Shia sai na baka rena ciki ko bai ciki? Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da shi ko mu'mini ne? Sayyidina Umar yana ciki ko bai ciki? Kai ku ce Allahu akbar. Sayyidina Usman shi annabi da kansa ma ya masa mubaya, shi Sayyidina Umar a ranar saboda dauki shi sau biyu mubaya, kuma kun san mubaya da aka yi wa annabi a ranar, wata special mubaya ce, ɗaya daga cikin dakarun da suka yi mubaya da yake cewa baya ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal maut, ranar su yi masa mubaya kan mutuwa ne, ko a mutu gaba ɗaya ko a ɗauko jinin Sayyidina Usman, in ɗaya ya saura ba zai juya ba sai dai ya mutu shi ma ko ya nazara. Wasu sahabban sau biyu suka yi mubaya a ranar, zai shigo layi ya zo ya wuce, ya rasulullah na yi mubaya a kan raina ko a yi nasara ko in mutu. Idan ya koma ya ga saura suna mubaya jikinsa sai ya ɗaurawa sai ya sake joni a nazar layi. Sayyidina Umar yana wurin gobe kai kuma ne yana nan tukururu tana yi waɗansu ya ce to ai daga da farko ne, daga baya sun dawo sun canja, to Allah ya tanka dan Shia matsiyaci sai ya gama da kai gaba ɗaya ya zama baka da ƙofa, sai ya ce fa'alima ma fi qulubi, don Allah ya yarda da su kamin ya kira su masu imani, sai da ya san abin da ke cikin ransu. Sai san me za su yi nan gaba ba za su yi ba, sai da ya sani tukunna.
kami ya yi da su kami ya kira su da masu imani ya ba su certificate na imani kada shi awai baka certificate kai matasa shi a tunanin tana zagayawa kuma ku take targeting hanyoyin kuma da yawa ko a turo maka wani aboki yana maka barbararren yawa ko a samu wata batsiya ce Asia tsohuwar karuwa tu'a da ita wasu karamai sun murkushe ta murkushewa sai a turo maka kamin ka an karan kai wasa sai ta me sai ta shi an ta kuje ku ga abin da yake faruwa a jami'a mata yan Asia suna nan aikin su auren mutuwa a cikin jami'o'i akwai wata kuma ita ce mai hadawa da ta ga tsakanin wani saurayi wani student da wata yarinya suna dan friendship dama gayu ne sai ta same su ta to ku da wannan ku yaure mutu amana ai it is legalized the verse is there in surah an-nisa wai abin nan wai akwai aya fa mattabta'atu bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fari ai ce fa mattabta'atu bihi ai it is derived from the holy quran sai ne jojo to da ba shi ga yana so idan ne ta ita dama ita ma yar buga duniya sai ta rasa ita zai to yanzu ga aya an ba su an ce lafiya lafiya shikenan a to ya za a yi iyayen ba su da ce ai there is no need for it's just a temporary marriage no need for wali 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 mun jibi wa gari mun jibi tufa ku kata wani just dash her something wai dan samu wani abu ya bata kawai shikenan sai a ta iskanci daga nan kuma shikenan da haka ya shigo sai a wuce da shi kamin ka an kara amai da shi bakin arne da yana mazinaci sai ya samu promotion yanzu fa abin da yake faruwa a cikin jami'o'i ke wai da ka samu wai alqur'ani wai fa mattamta'atu bihi minuna ka jota shegantaka sun manta da tun daga inda qur'ani ya fara magana a cikin ayoyin akan auren mutuwa ayoyin suke magana ko akan aure aure da sunna ayoyin suke magana ya ayyuha allazina amanu la yahillu lakum an tarthu an-nisaa karatun daga nan aka fara da azun garo sai aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisaa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila aure mutu a nan da aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum ko aure ne na sunna sai qur'ani yake hurrimat alaykum ummahatukum aure mutu a ne ba ku an samu ba wa banatukum aure mutu a ne wa akwatukum aure mutu a ne wa ammatukum aure mutu a ne wa kalatukum aure mutu a ne wa banatul aki aure mutu a ne wa banatul ukti aure mutu a ne wa ummahatukum allati arda'nakum aure mutu a ne wa akwatukum min arda'a aure mutu a ne wa ummahatun nisaikum aure mutu a ne wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salla duka wannan aure mutu a ne ba aure mutu a ne to da Allah ya tsaka ya tsallaka a gaba sai ya ce wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wannan aure mutu a ne da aka ce fankihunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna aure mutu ake kai da shiya shedani to me yasa sai da aka zo fa matamtatu bihi minhunna sai ka ce eh to nan kan akwai wafa yakin ayoyin gaba da duka yaron su wata da aka zo kawo matamtatun bihi ne ce to nan ai istamtatun bihi minhunna ai abin da ake nufi shikenan sai ka dan bata abin da ya samu to sai ku dan shiga lungu to sai a dan yi mutu'a bayan an dan mutu'ance kuma ai idan kai auren mutu'a to shikenan idan dan mutu'a ya hadu da yar mutu'a ai duk maganar da suka yi ta fira tsakanin su ladan zikiri ake rubuta musu wai hadisi wai dan mutu'a da yar mutu'a wani ya kalle ta ce ya ke masoyiyata ta ce ya kai rabin raina ta ce dan mutu'a ta ce yar mutu'a to shikenan wai sai a rubuta musu lada wai kamar suna cewa subhanallahi walhamdulillah kamar suna mai ta kalmar shahada ka ji iskanci wai ladan zikiri za a rubuta musu wai da ke dan kama hannun yar mutuwa wai shikenan wai sai zunuban su rinka digewa a jikin yatsu so duk laifin da suke wa Allah wani zunubin sai rinka diga saboda ya dan kamo hannunta kaji fajiri fajiki
wai kuma shikenan idan yayin zinar mutuwa da ita to shikenan wai duk jin dadin da yayi wai za a bashi lada kaman girman duwatsu jibanu shamikat idan yazo wankan janaba kuma duk digon ruwan da ya taba jikin shi to Allah zai halici mala'iku guda 70 da wannan digon ruwan su kuma wayannan mala'iku guda 70 za su taya wa Allah tasbihi da hailala da tahmidi amma shi dan mutuwan shi za a rika rubutawa ladar ita ma matar haka ne har kiyama ta tsaya amma idan auren musulunci akai ba wannan falala kusa sharin na shiya har mata aure ya jaya auren mutuwa da ita ka ji kaza dai daga cikin shiya ya tambaye dai daga cikin limaman su nace muku yahudawa ne kusa sharin na shiya har mata aure ya jaya auren mutuwa da ita ka ji kaza ne dai daga cikin shiya ya tambaye dai daga cikin limaman su nace muku yahudawa ne